Sunanka? Bala Ilyasu Galadima. Wane gari? Tafasha. Wace ƙaramar hukuma? Kankia. Wane yare ne kai? Bahaushe ne. Wane addini kake? Musulmi ne. To Bala Ilyasu Galadima. Ga ka a hannun hukumar shi wadda ke operation a Kankiya. Da wani laifi ake tuhumarka? Ana tuhumata da hukuma. Tuhumar da ake maka gaskiya ne? Gaskiya ne. To Bala Ilyasu Galadima, wani bayani za ka yi hukumar shi wadda inda ka san ka kira barayi sun ɗauki mutane? Gaskiya ne ba da na zai tafasha. Na'am? Tafasha. Tafashiya ne kadai? Tafasha ba. Nan ba zama kwashar tafasha. Tafashiya ne kadai ka kira suwa? Yan ina ne ka kira? A gaskiya ban san su. Na'am? Bala Ilyasu, su wa'annan barayin daji ta ina kuka haɗu da su? Ta waya. Ta waya. Da suka taho ne suka kira ka waya? Tun ba da ran sai kira. Suka ce maka za ta shigo Tafashiya? Suka ce za su zo Tafashiya. Ka ce masu me? Suka ce Tafashiya lahiya lau, na ce lahiya lau. Da suka kira ka ta waya me ka ce masu? Me suka ce maka? Suka ce Tafashiya lahiya lau, na ce lahiya lau. Sai me? Su ce ba ni maɗi da ce a'a. Sai shigo kenan. Suka ce maka yaya? Suka ce a gari. Sai ka ce masu me? Sai ka ce masu me? Sai ce masu gari lahiya lau. Sai me? Sai me? Sun ce dai ga sunan ta. Sai ka ce suka tambaya gari lafiya lau. Ga sunan ta. Ka ce masu me? Gaskiya an raka daga. Sai ka ce masu me? Lahiya lau. Sai me? Su zo. To alhamdulillah. Yanzu Galadima wannan yanzu Galadima wani kira za ka ga 'yan baya masu aikata wannan abin? Gaskiya Allah shirye su. Ni ma wannan shine ƙarshen Allah su ya. Wata ladama kai ga aikata wannan aiki na informanci? Na yi nadama kuma har abada an Allah so. Me kake neman hukuma ta maka yanzu? Alfarma. Na ba za ka sake mi ba? Allah so ba zan ƙara ba. Ba za ka ƙara mi ba? Ba zan ƙara ba. Ba zan ƙara in koma ba. To Allah ya shirya. Amin da albarka. Allah ya shirya.